ku ba za ku je baikon ba ne? Za mu je man, amma sai bayan mun shage ka. Dan uwa kada ka taba renawa Sardar hankali ko kuma ka dauke shi a matsayin shashasha. Idan ka taba wa Sardar rawaninsa to lalle zai suburbude ka. Dan uwa ka dinga jaraba yin murmushi wasu lokutan. Bobby, ina so na ce wani abu. Cewa ba kya so ki aure ni? Ni ma kaina ba na son auren. Domin na san cewa Jessie kike so. Tantiri da kasancewa ina son Jessie? To me yasa? Za ka amsa ka ce eh. Domin ce ta rayuwar Jessie ne. Jessie ya kasance wanda ahalin sandu suke ta nema na tsawon shekara 25 domin su ɗau fansar mahaifinki a kansa. A cikin jakarsa na ga takardun mahaifinsa mai ɗauke da suna Harjit Singh Randawa. Sunan Jessie Jaswinder Singh Randawa. Cewar kina son sa, ta ya za a yi kuma na bari makiyansa su shege shi? Wannan wasan kwaikwayon mun hada shi ne domin kawai ya samu dama ya bi ta cikin baki ya silale ya gudu, amma saboda haukan san da yake miki ya sa kafa ya biyo ki hannun wajen. Rayuwarsa tana cikin hatsari, za su kashe shi. Samsam kada ki damu ranki, shi daidai yake da mutum 125. Ke dai kawai ki sauri ki je ki same shi kafin ya tafi. Ni kuma zan ji da Billu. To auren ki fa. Ki manta da ni kawai. Yi saurin ki je. Bobby ka ce wani abu mana. Kin ga Suk, idan har kika bari ya tafi, to zaki sa rayuwata cikin cakwakiya. Ki je. Tantiri Bobby, ba za ka mu fatan alheri ba? Fatan alheri. Je ki. Me ke a nan kuma? Yau fa ranar baikonki. Ana mana baiko ne da wanda muke so mu aura. To ba Bobby zaki aura ba? Mukan auri waɗanda muke soyayya da su ne. To shi Bobby wa soyayya kuke da shi ba? To inda ina soyayya da Bobby, me yake a nan? To waye wanda kike so kenan? Tsohonka! Muna magana kina kawo wasa. Kai ka fara wasan ai. Na baro wajen baiko na zo nan wajen. Kuma kana tambaya na waye nake so? Wato kenan kina kauna kai dakata. Magana mai muhimmanci muke yi. To me yasa baki gaya mun ba? To ai na gaya maka. Har kake ce min ma yaye ya sani. To ma ni kawai cewa fa nayi. Na ce maka tsaya. Kowa ya zauna. Ku zauna.
kowa ya kasa. A wancan lokacin abin da nake kokarin gaya miki shine ni ne wanda ya yanke dade na nema domin ya shake shi. Kana nufin ba ka so na kenan? Kaga guduwa fa nayi. Kawai ka gaya min ya kake ji a kaina ko kuma yanzu in juya in koma. Babana ne ya shake babanki. Kuma duk da haka kina so na? To ai babanka kace ba wai kai da kanka ba. Ni kuma kai nake so ba babanka ba. To idan na ce miki ba na son ki fa. Sai in shege ka. To idan kuma na ce miki ina son ki yaya zaki Wannan kuma sai yayi na su shege ka. Ku kisa ita ce al'adar zuriyar ku? Me kake cewa Mato? Ai tun ranar da na fara ganin ki na fada soyayyar ki. Ke kyakkyawar aba ce. Har ne ta tunanin anya zan iya shawo kanki kuwa. Yanzu na shawo kan naki. Na gane kina da matukar nauyi. Magaryaci. Kana ji? Mu gudu kafin yaya ya zo. Mu gudu. Ni ai ba na taba guduwa. A baya dai ba dalilin tsayawa. Amma yanzu da kwai. Shin ko ka san me kake aikatawa? In dai na gudu gabar nan ci gaba za ta yi. So nake na kawo ƙarshen wannan gabar. Daga nan sai mu ga me zai faru. Kuma yadda kike tare da ni din nan ba tsoron da zan ji. Billu minti ɗaya Billu. Dan Allah ka tsaya ka saurare ni. Billu ka tsaya ka fara sauraro na tukunna. Billu ka dakata kada ka tafi. Dan Allah ka tsaya Billu ka dakata. Dan Allah ka tsaya Billu. Ke Bammi! Mutumin da kika yi shekara 25 kina jiransa. Shi kike zan taimako? Mutumin da ya sanadiyar zaman ki ba aure tsawon shekaru 25. Shi kike so ki haka zawa ko? Billu na yadda cewa ba labarin soyayya da ke kammaluwa ba aure. Amma auren da bai kammala ba labarin soyayya ba ne? Na jira tsawon shekara 25 ne domin san da nake maka. Ita wannan soyayyar in dai zan same ta ne ta hanyar kashe soyayyar wani. To ni dai kan bana so. Zan iya jurar kare rayuwata ba tare da na yi aure ba. In dai har sai na kashe soyayyar Suk. To gaskiya ni dai bana son na yi aure. Domin Suk Jasi take so. Bammi! Jasi fa ba abin da ya aikata. Ba laifinsa ba ne. Babban yaya ka jaraba yin murmushi wasu lokuta. Haba, yaya! Haba babban yaya. Ka yi min kyakkyawar karɓa a matsayin bakonka. Saboda haka wannan ba komai. Wayyo Jasi! Babban yaya, ka zuba min abinci da hannunka. Saboda haka ba komi wannan. Ka sake ni yaya! Ka nuna min matukar soyayya. Saboda haka wannan ma ba komi. Gabar nan ta mutu anan. In ka ga wannan gabar ta mutu to kai ne ka mutu. Babban yaya wannan tsohuwar gaba ce. Mu ƙara shi ta cikin salo na musamman. Ku dakata! Duk masu farauta cikin tawaga, to gayyar 'yan jagaliya ce kawai. Idan abokin gaba jajirtacce ne, to sheke shi ya fi ba da sinki-sinkin nishadi.
Yayi da Allah ubanci. To dan wa wai amma me yasa wannan masgi wannan masgi wannan? Ka san mu mutane ne masu kyan al'ada. Makiyan mu ma muna ba su dama. Bai kamata ka kashe bako a cikin gidanmu ba yaya. Yaya, sai da muka sha bakar wahala muka fitar da shi daga gidan nan, amma ka sake dawowa da shi. To ya ko za mu sake fita ne? Jesse, ka dawo. Ina ka shiga ne? Muna ta jiran ka a can gurduwara. Kai Billu, me ya same ka haka? Iya na ga duka ku biyu a jike. Ki duba da kyau ki gani mama. Shi dan gidan Randawa ne. Tsawon shekara 25 muna jiransa. Magiyinmu ne shi wannan magiyinmu ne. Magi?
Wani maki? Mu ba ma da wani abokin gaba. Wani maki kuma nan? Gaya min. Wace gaba muke da ita da wani? Kina da abin mamaki mama. Kin sani cewa wannan ɗan randawa ne mutumin da ya kashe miki ɗanki. Da wannan magana da ƙarin mashin ɗin mance ba su yi bambanci a wajenki ba. Shin kin tuna? Amma dai ga dukkan alamu da gangan ki ko mama. Iye? Ɗanna, duk wasu tunanin duka masu cutar da kai, ajiye su bai da fa'ida. Kai ma ka manta, ka yafe masa. Don su wannan abu ya wuce, ka yafe masa. Haka ne Bello. Ka ɓata shekaru 25 kana jiran maƙiyanka. Na kasa da kai sun nemi soyayyarka. Amma a ce ko kaɗan ka kasa basu? Yaya, babban waliyi Guru Nanak ya ce, wajen da akwai yafiya, akwai soyayya, wajen da akwai soyayya, Ubangiji yana wajen. Zan yafe maka bisa sharaɗi guda. Cewa za ka dawo ɗan gidan nan na har abada. Babban yaya, kenan idan na fita daga gidan nan za ka saburbuɗe ni? Idan ka rabu da suk dai, zan sheke ka. Ya ne Sardar, ka jarraba murmushi wasu lokutan. Kai Bilhu! Na'am. A wannan babban al'amari, na yi tunanin suna 'ya'yanku. Iye, Ɗaya za a sa wa Habi, ɗayan kuma Endin. Kwami, kina nufin wai? Happy ending wai? Kai wani ya kawo mu ice cream da sauri-sauri. Yawa kawo. Ina da magiya. Ai bai kamata kuma ka dauki bakin fenti ka shafa min a fuska ba. Kamar akwai abin da yake damin ki ko? Ba abin da yake damuna. Zara'u ta zo gidan nan kenan. Zara'u ba ta zo gidan nan ba. Kina da matsala. Ka duba irin halin da nake ciki. Rumana. Umarnin nan yayi min nauyi wallahi. Wannan umarnin bai yi nauyi ba. Akan wannan dalilin ne dama kika zaɓi ki zama mai yankakken baya? Ki daina wani boye. Sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba. Magana banza ke. Rumana. Don Allah ka da tsananta zargin da kuke a kaina. Aiko ya zama tilas na faɗa da bincike na. Ya bakin gaskiya ta kiran na faɗa muku. Yanzu na gasgata abin da ya daɗe yana bujiro min a zuciya. Na shiga uku. Da Allah ina son ka taimake ni ka ceci rayuwata. Ba za ki taba iya samu na ba har abada. Wani haka ne kana cikin ka kuwa? Sai kai gaggawa koma gidan mahaifiyarka domin na tabbatar ta shirya ma sabuwar rayuwa. Kada ku kida da maganganun da yake faɗi. Baya cikin hayyacinsa. Rumana ni ne mijinki, ya kamata ki ji magana ta. To ya zan yi? Dole in bi umarnin mijina tunda dama an ce sai ka bi umarnin miji sannan kake ganin daidai. Rumana. Being a literate lecturer, but he detests having a literate woman as a wife. Why? He married his choice, but he's not living happily. Why? What the hell is happening? Who the hell is trying to destroy his son? And why? Such are his unanswered questions to himself. Baka ganin kayan gidan nan duk su tsufa? Ya kamata a ce mun sauya su saboda ba za mu fara sabuwar rayuwa da tsofaffin kaya ba. A canza su. What? Jikotis?
Hikma Multimedia Kano steps of with and masterpiece Rumana. Kada ka bar zuciyarka ta maye gurbin tunaninka. Wallahi ba zan taɓa ruwa da ke ba, muna nan tare. Kafire ne mu ko zan maguzanci nike ne. Ta yaya za ka zama matar da ka zaɓa ka rabu da ita ka rubuta mata saki ɗaya har 3. Iyakokin Allah sun karfin ai wasa da su. Kazafi zaki min? Ka tabbatar masa da kayi sakin nan. Din na ji rashin fahimta ne a cikin wannan al'amarin. Da masu saki ya taɓa zama wasa ne? Burin ta ya Watch how the series of misfortune events unfold in this spectacular suspense-packed thrilling drama, Rumana. Sai dai mu dau dangana. Esani Dayuru Yakase Coach Movie. Executive Producer MD Hikima. Co-producer Yunusa Ma'azu. Producer Aladi Sheshe. Story and screenplay Musa Saraki. Voice over General BNB. Official trailer The Big Boss AMS Main Nagi. Rumana. Directed by Ali Gumzat. Tana da damar da za ta halarci gidana a duk lokacin da ta bukata. Wani irin amfani kake mata? Ina mata amfani ta bangarori da dama. Amma wane ne Alhaji mai dokan bacci? A shawarce ina ganin abin magana iyana. Sai fa na san waye Alhaji mai dokan bacci. Manir, ka umarci Allah ya tsaye da maganar nan iyana saboda kar a je allura ta tono garma. Bani da buri a duniya da ya wuce in ganku da kai da ita. Kun wulakanta idan duniya, kun kaskanta. Manir, ba wani bane illa Rumana. Wala yahillu lahu bi halatta ga mumini an yaf'ala fi'lan ya aikata wani aiki ba hatta ya allama hukumallahu fihi har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Kai ba dan a yanzu da ina doka sallah kake. So nawa nake ma wani ka daina taba min kayana in baka aro ne fa yanzu zan dawo ma ban kayana da Allah. Ka sa na bata sallah na ma sai na sake fresh. Abincin ma za a bani ni sai an mun terere. Ina dan akuyan gidan nan. Ina yake? Baiwar Allah. Ina yake? Gidan nan ko kaza ba ma kiwo balanta na dan akuya. Amiji nan shine dan akuya. Hajiya karki sabo mana. Tafin hannu. Wace ce wancan? Malama ta ce. Kamanya. Kamar yadda kika ji na faɗa. Kana da dalilin da zaka faɗa min? Kowane abu yana da dalilin samuwarsa. Dakata. Subhanallah. Saboda auren ka nake so ne. Shi yasa na ce miki ba mu dace da juna ba. Kuma na san ba cikin hayyacin ka kake ba. Saboda an ce mu kana shaye-shaye. Gaskiya ne ina yi a da. Me haka? Me kace? Na dauka cewa kawai sha'awa kike bani, amma daga baya sai na gano cewa so ne. Ba na son ka. Na ce ina son ki Fauziya. Ba na son ka. Ba gaskiya bane Fauziya. Ba na son ka. Dan Allah kar ki watsa mun kasa. Ba na son ka. Dan Allah ki hakuri malama Fauziya. Na riga na saba da kalubalen rayuwa. To na gode. Na bar ki lafiya. Fauziya, sau biyu kenan kina share min hawaye. Shekaran jiya kin share mu, jiya kin share mu, ki bar ni in share na yau da kaina. Me yasa ba za ki kararsa ba? Ke wace irin iya ce kike so ki raba auren iyayenki? Subhanallah. When the fate of an innocent girl is left in the hands of a rascal, when darkness and nightmare falls with an endless pain, when love has become the thin line between pain and gain, the quality of your decision is what can save the life and integrity of a friend. Tafin hannu. Zan kai shinka a gurin nan na gaya maka. Kai an yi tsiya jiya. An yi tsiya. Iskanci lokaci. Ana hanyar masallacin juma'a. Ko kaba da aka hada bai dauke. Tafin hannu from the stable of Kufaina Films Production Abuja. Ba manta yadda ake sara da suka ba ko kuma in daki mutum ta yadda na gada. Fauziya Zubairu, kin ji laifin da ake zargin ki da shi na daba ma mahaifinki wuka a wuya wanda ya sanadiyyar mutuwarsa. Kin amince ko kina da abin da zaki gaya ma kotu? Ina da gyara ya mai girma mai shari'a. A cikin sunana babu sunan ƙarshe da ka ambata. Kina nufin ki ce Zubairu ba shine mahaifinki ba?
ko shakka babu sai dai na haramta wa kowa jiyar sunana da nashi daga ciki har da kaya mai girma mai shara. Kin amince ke kika kashe mahaifinki? Da wannan hannun. Tafin hannu. Ni na kashe mahaifina da wannan wukar. Ka shiga uku ban yafe miki ba. Dole ne zaki yafe min bayan na mutu. Ashe ke jahila ce duk da ilimin da kike da shi. Ni jahila ce. Executive producer Bala Mu'azu. Produced by Alhaji Ado Garba. Co-producer Nura Quality. Story and screenplay by Nasiru Alkano. Tafin hannu. Directed by Sadiq and Mafia. Ina roƙonka da ka yi adalci a sa a kashe ni. Idan har ba kai mun hukunci daidai da abin da aka saukar ba, sunan ka fasik, kafiri, azzalimi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafi mai tsarki. Tafin hannu, tafin hannu, tafin hannu. Ya dala na zo ne in ar kayan aure. Kai mu fa ko waliye kake so haya? Muna gwada hayar waliyai mu a nan wurin. Komai da komai nake so a haɗa mu. An rufe da duka. An caje aljihuna an kwashe kuɗin da yake ta cikaf. A wani titi wannan abin ya faru? A titin Adam Ma'azini. Ka ce abin ba a Kano ya faru ba. Amma da Bello nake nufi. A Janguza. Kai nake gani ko dai mafarki nake gaske ne ba mafarki kake ba. Duk inda za mu ga 'yan matan nan ma masu kyau ma ba mu ci arba da kowace ba. To sai dai fa mu je jami'a. Allah dija! Kai da Allah ba ni da naira sai daloli a cikin jakana. Na ce maka idan na canza zan baka mana. Nan ba gidan Alhaji Mu'azzam canji ba ne? Nan ne ai gidan babana ne. Wow, ai ina ganin ya kamata ki karɓi lamba ta ko? Sanar na rubuta miki a jiki. Sai ka ji ni. Dubu guda ta yaga. Abu lamarinka akwai ban tsoro. Duniya ba wani. Ina raguwar take? Ko dai iska ta yi wani gurin ne da shi? Adamu? Ka san shi ne? Abokina ne yayi. Yaya ne? Zo a kai. Wallahi tallahi marfa mu juna asiri. Sannu da zuwa Alhaji. Abubakar. Zo nan. Daya. Wuce ka je ka wanke min mota ta ka san an jima zan fita da ita. An gama hajjaji uku kenan. The unflappable and unsinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Mashada smashes the screen with another bell ringer. Kalan Dangi from Tanya Investments Nigeria Limited. Kai, ina taɓa ganin gayan nan. Kai ya zo ya ga ni yar aiki ce a gidan nan. Na tsaya ne kawai don maka kwaliya mai kyau. Ai girman ki da yayi. Salma, me a fuskan ki? Islamiya zan. Wani munafurci kike son isarwa ko? To in Islamiyan zaki je ki sa hijabi mana. Dala cire min niqab din nan. Madu direba, wai kana ina ne? Ya kake neman ka bata min lokaci ne? Waya na fa 360 wai yau na nemi wayan na rasa. Me sunanka? Sunana Tukur, amma na fi son a kira da tike saboda ɗan takaita wahala. Tike saboda takaita ba. Halo Habiba, to ai sake kawo bako na abinci ko? Allah ya baka ita ai hajiya wa. Ba na son surutu ki tafi dan Allah. Kalan Dangi. Love you. Love you too. Disappointment, discontentment, disgruntlement, bamboozlement. Kin kwanta mun are. Dalla min shiru ka ban hanya na wuce ka kuma koma ka mayar wa hajiya da motanta. Ta shigo cikin mota da saurayi inda kika san ba ni ne ubanta ba. Ni kare a talauci matar mai gadi. Arliya ta shigo hannu. Kura ce ta ci kura kaka. Rocky, tricky, sneaky, hanky panky, exciting, interesting, captivating, educating. Kalan Dangi. Lokaci ya zo. Yaya? Ni ne yaya? Kalan Dangi. It's Aisha Aliu Tsamiya's movie. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Producer Abubakar Bashir Mashada. Directed by The Silent Achiever Ali Gumzak Sak. Kalan Dangi. Kai kuma kan mashegiya mai haki
Ni sunana Tukur Kolo. Tantagaryar almajiri. Ba ni nan. Naki a me ke mai aikin gidansa. Uwar ta kake kira mai aiki? Uwarki. Allah ya tsakanin mu da kai. Wallahi ba ku isa ba. Sai wannan kalle. Salma. Kalan dangi. This is Yusuf dan zamani To ina masoya Yusuf dan zamani, yaro mai waka salon zamani. Ga wani sabon kundin bidiyo album ɗinsa mai taken suna kamar haka. Ba ni kuɗi na, kin cuce ni. Ba ni kuɗi na, kin cuce ni. Ba ni kuɗi na. Ya. Bismillah Allah wanda shi ya kaki raina, shi ya bani baiwar waka har nake da kaina. An ce so da daɗi ni garan yana da ƙuna, na gamo da yar asara za ta kai ni rana. Wanda wannan shahararren mawaƙin Hausa hip hop ɗin ya yi masa featuring, wato Bello Ibrahim Billy O. Janye jikinka ba na son ka, ba ni son ka, ba na kaunar ka. Yeah, Billy O. This is how we do it. Bashi kudin sau. Bashi kudin sau. Nishaɗantarwa, faɗakarwa, ƙayatarwa, sannan da wa'azantarwa. Rabu kin zo da yaudara, sabu kira ɗinkin amsa. Kin haɗe kan mutum tara. Duk a cikinsa. Ni ina son yar bara, ina son yar bara. Ni ina son yar bara, ina son yar bara. Ba ruwa da yar baka, ni dai sai fara. Assalam salam yarinya, assalam salam. Na yi sallama, in ki amsa ce ki ce na'am. Yan fatar ki ce, ta kasa na har na kama gam. Ba ni kuɗi na. Akwan a tashi malam mun ɗau shekara guda. Mai take siya ta shafa a cikin gida. Bilicin take. Ba ni kuɗi na. Na sake ki ba na san ki yar mayaudara. Ni ina san yar baka. Ina san yar baka. Ni ina san yar baka. Ina san yar baka. Ba ruwa da yar fara. Ni dai sai baka. A kwana tashi malam. Zuciya bata hau ba, nai gamo da budurwa, dandanan muka saba. Ba ni kuɗi na. Na yi gamo a soyayya ba ni ja da baya. To a so kashi ne soyayya ba batu na karya. Ni gani da bebu nake so, ba ni ja da baya a soyayyar. Executive producer Ibrahim Marari, produced by Yusuf Dan Zamani, and directed by Usman Fage. Left, right, har kai ma DJ. Left, right, ga Dan Zamani. To the left, to the right, to the back, to the front, to the up, yeah. Kar ku manta sunan album ɗin Ba ni kuɗi na.